Amma alaikum salam. Kai ne da me? Barka zuwa. Allah gafarta. Barka da zuwa. Allah gafarta. Barka da zuwa. Yanzu kake da me? Wallahi Allah ya tafi da. Allah gafarta. Bismillahir rahmanir Allah gafarta. Barka da safiya. Barka da. An tashi lafiya. Alhamdulillah. Ya yanayin abin nan. Wallahi lafiya. Masha Allah. Alhamdulillah. Wallahi na zo zan wuce ne. Sai na kwana biyu ban zo. Allah sarki. Ga samu ci. Allah sarki. Ba za a yi kasa a gwiwa ba. Da ana karin su ne gane gaishe da ana gawar da. Me nake gani a wajen ka? Kuna lafiya? Menene na a wajen ka? Mu gani. Wannan kai, wannan na taba amfani da habba. Ai irin wannan turaren da aka taba kawo min daga Saudiya. Wannan turaren nake gaya maka. Habba. Ai ba a magana. Yana da kanshi fa sosai wannan turaren. Kai shi da kanshi sosai. Irin wannan muna so mu wani auradan. To irin wannan turaren za ka feshe sa tai ka feshe jikinka da wannan turaren duk za ka feshe jikinka duk abin da yake tare da kai komai ka feshe shi komai da komai sai kana addu'a ta zama sama lu babu wani shamaki amma sai ga wurin wasu malamai da basu gane ba sai ga mutum yayi shekara da shekaru an kawo masa yana wata addu'a sai ga mutum bukata bata biya ba amma da kazarar ka feshe jikinka da turare ka feshe jikinka da turare to shikenan sai ka ji komai shikenan ya zo kana addu'a za ta tafi sama habba dama yanzu na fito da dai bayan gida ina bukatun na dan yi zawayi ana gafarta. Kai lafiya? A'a, da ni yau ai ba zan habba alhamdulillah. To alhamdulillah yake da azu muka tarara. Malam bashi dama ai na fito ne a bakin kasuwa sai na ganshi na ga kanshin nashi yana da daɗi na citu ya na kama shi tsara. Yanzu ban da rai mutunci ni ka siyo turaren kuma ka bar ina ta albaranci da ina ta fece yi. Allah gafarta ai kayanka ne na hana ka amfani da kayan. To ai ka ce ba wani za ka kai ba naka bane ka ce tun farko da na karba nake ta albaranci da shi ka ce nawa ne ka hidin na riga na karar da shi. To aran ma ai wannan wanda sakarcin banza ne. Ma ai na ga ka san turaren nawa ne kuma ka bar ina fece yi. Na ga kayanka ne shi isa na barka kai. Kan wannan rai mutunci ka bani ina ta albaranci da turaren ai ka ce mun turare na ne. Ina da dawa na ya zan yi dawo da shi cikin nan. War gida. Ka wannan matar da ba ta haihuwa. Yi maganin abin. Likitan ma'aurata ne. Daga birnin Faransa la Corseller zai an gara kwamsa ce fale berju per buwasi mu sai sa. Sannu likita. Yawwa. Dama dai ina da matsala. Menene matsalar ki faɗe ni ta miki maganin ta yanzu. Likitan ma'aurata. Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi. To da lafiya. Lafiya? Kike mun irin wannan? Kina buga mun kofa. Kamar wanda zaki koma ga ki sha nono? Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa na yi magana ba amsa ba shine na ce bari na gani ko lafiya? Lafiya kalau kaya nake canza. Amma kuma babu dai kina canza kaya sai ki garke ma kofa haka. Ba zan garke ma kofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar kofa ai tsara ba ki da ni ko. Bilani. Na? Ce yau akwai bikin yan nono kenan. Sosai ma kuwa. Allah. Bare da gaske ba dai nono bane ka samu nono gidan shi ka zo. Ka shiru ka jama'a su ji. Kai Allah saurara Allah. To dan gidan jarkiya. Ke me yana ki da wannan ajauna? Kai ne likitan ma'aurata? Ni ne. Ka san wani abu? Ni na fito dama a kyale ni da ki. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shukar nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
wallahi in kin isa shege ne a kai da ku zai ana Allah ya nuna miki hankali mu shiga rage hankali yana nuna miki mu shiga ciki wanda mu je ka auna ta kaga makoci na da yake yi wani ya yi noma ya fi lafce gidan fadin duya haka tanga ta sai na kan ya hau haka ake rayuwa salamu alaikum kuwa bacci dan gidan kasa dole ni kuma huta na wannan mai wallahi rakiya kira ina ne to ki sauri kenan ni ne san sharp ne Me gida. ya ga tsakar rana ka zaki ki fada wa daki Dan kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya dauke. to kuma sai ki rufe daki gaba daya wannan keken nan nawa ne Au, na ma ya shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leko kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken ya baka shi kyau. wannan keken fa da kika san sabon marsi da haka yake san busha cikin nan ko mutum aka ba kyauta kai da san inda ake sai da shi ba hina sayar ba Kasuwa ka kai shi ka siyar? ah to me zan ai aure da mara kofa Ya tafi da shi ciya ne kai ka kawo masa kyauta. Ka to haura katanga. Dire ta bayan gida.